alewa dadi. Alewa. Daga alewa sai ruwan sanyi. Rage ruwan sanyi. Wasu suka ce hikima kan kwance, ni kuma ce hikima yan madara kwance. Ege ne. Kai maza ka ba abincin nan na ci yanzu yanzu. Kai! Ba za ka cirin ba! Wai daga wasa sai mutum ya hausa ma abu rayuwar nan a hankali dan Allah. A dinga shan ragowar ruwa alola. Ga kaza! Kaza mai da Allah, ka zo! To ayi kenan. Ga kifi. Kifi mai da Allah, kifo! To ayi kenan. To ga dai wannan ku kana ra'ayi. Kuti mai lasi. Kudi di. Kai, sanyi nake ji ban wannan bargon. Fari ma fa sanyin nake ji. Sanyo, kuma kana kunkuni zan tashin tumur ba saka. Ehe, maza ka yi mana wuta. Bari mu ga. Ege oga. To ita wannan jaka wadda ta dadi ni ana soye dole ne. Kin ga dalla ki yale ni. Kuti melesi. Lalle ma wannan jakar bari ki gani abin. Yau ma za a ɗau hoton amma gaskiya yau kamar da dariya. Ka gani? Gwada mu ga. Haka, bari mu gani. Ba kai sarkin gwalo ba? Bari saka gwalon kana bacci. Kuma dauki hoton kan sa a Facebook zaka gani ai. Wai waye a nan wajen ne? Wallahi ina kama mutum sun su burbude shi in bishi da sambade bade na masga. Wai ya kai kuti me lesi. Sabar rashin mutunci akan me za a shigo mana da mota nan wajen? Mota waye wannan? Waye waye su bana nan. Ba na ba da bashi ba zan bayar ba. To ɗaya kyauta. Naki. Me fa aka ce? Dole ne ba zan bayar ba nace. Haba kai kuwa. Abare ni. Haba kai kuwa ni ne zaka ɗayan da zaka ban? Ba zan bayar ba. Bye. Ya isa ka yaro. Ya isa. To bari dai. Bye.